kai na akuya dawo banki ni ne kuma kana ganna daji na wa akuya ka kuɗi wallahi banja kano mu ma duka ya kare wallahi iyo to me na wuri waya ko akuyoyi kuma me suke a nan wuku dole na akuya diye nana yo ga kana kai na akuya dawo banki ni ne kuma kana ganna daji na wa akuya kai ho jama'a kai me kake a nan yo dole wa wallahi filin babban mu ne wanda yana gari ne na so siyar da shi wallahi kai kana kayo tubun farayin da ka zo ka ce za ka sai da fili da ka siya ne dan sai uwarka da shi ka siya wannan wannan zan siya filin din kenan wallahi koyi ni dauko wannan ne ki dauko shi ai da ka shi banka mutumin gari wallahi mutanen dajin kwanza kawai wala Allah kai andini ba Jesus!